خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 8 ga watan Ramadan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa Madina 1443 wanda ya daidai da 9 ga watan 4 miladiya 2022. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin suratul Baqara sannan a aya ta 30 a inda jiya muka fara tafsirin aya ta 30 din lokaci ya riske mu ba mu karasa ba yau insha Allah za mu ƙwara. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. To wannan aya muka karanta ta jiya a inda Allah ta'ala yake cewa mala'iku ko yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam is qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya Muhammad ka tuna cewar lokacin da an ubangijinka yake cewa mala'iku zai sanya wani khalifa a bayan ƙasa. In ba manta ba a jiya din mun fassara is da kuma bambancin shi da ani iza a jiya din kenan ko muka yi dogon bayani akan wannan din sannan muka yi bayani akan qala din wanda yake tabbatar man da cewa Allah ta'ala yana magana da harafi da sauti wanda yake a jiya din muka tabbatar da cewa Allah ta'ala yana magana da harafi da sauti a cikin dai wannan aya din muka ce Allah ta'ala yana magana da harufa saboda ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa abin da ya ga mala'ikun kenan sannan kuma maganar mala'iku yake wa da haka Allah ta'ala ya musu magana da abin da suke ji wannan abin da suka ji masauti ne har suka fahimci abin da Allah ta'ala yake nufi sannan muka yi magana akan rabbuka muka yi magana akan rububiyya amma da khassa da khassatul khassa wanda ke a haɗe akwai ubudiyya amma khassa da khassatul khassa duka muka yi bayani akan wannan sannan ya ce lil mala'ikati muka ce lamu ina litta'adiyati dan zartar da ainihin maganan zuwa ga wanda ake magana da shi muka yi bayanin wannan sannan muka ce al mala'ikatu muka faɗa ni ishtiqaqinta ta fuska biyu da malamai suka ani ambata duk mai bayanin wannan ko sannan kuma muka yi bayanin ta'arifin mala'ika muka ce ba a samu daga cikin magabatanmu ba da imma da suka gabata ta'arifin mala'iku sai dai an samo shi daga wajen mutakallimun ahlul kalam suka yi ta'arifin mala'iku suka ce hum ajsamul latifatun nuraniyya lahum quwwatun ko qudratun ala tashakkul bi ashkal mukhtalifa wa maskanuhum as-samawat suka ce mala'iku
su ne ko kuma jukkuna ne latifa wanda ke ba su da ainihin nauyi, sannan kuma haske ne su, sannan suna da ƙarfi da iko na caccanzawa rikida na siffofi daban-daban, sannan wurin zamansu shi ne sama. to sai muke maganar cewa wannan ta'arifi na an ahlul kalam din nan akwai mulahaza a cikin lugha da shari'a. Muka ce bid'a ce lughawiyya, bid'a ce shar'iyya. wanda ke a cikin lugha ba a kiran duk abin da yake ruhi jisim, haka ma a shari'a shi ma ba a kiran wani abu da za a kira shi an jisim, babu wannan duka ake. Wanda yake anan muka zo da ayin alkur'ani mai girma inda Allah ta'ala ya kira mala'iku cewa ruhi ne, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya nazala bihi ruhul amin. Duka muka kawo wannan ayoyi da suke mana nuni akan cewa mala'iku dukkan su ruhi ne. An bayyana wannan ko da muka zo da wannan shi ma to sannan muka yi bayanin cewa Allah ta'ala ya ambaci sunan aljisim a cikin alkur'ani mai girma a wurare guda biyu, a inda Allah ta'ala yake ba da labarin Taluta, inda Allah ta'ala ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ta'ala ya zabe shi a kawukan ku ne, ya ƙara mishi yalwata na ainihin ilimi da kuma jiki. Sannan da inda Allah ta'ala yake ba da labarin munafiqai wa iza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Muka yi bayanin wannan dai wa'annan gurare guda biyu shine Allah ta'ala ya ambaci haka nan na ainihin aljism a cikin alqur'ani mai girma. Nan sai lokaci ya cin mana akan hakan nan ko yau zamu dora insha Allah daga inda muka ani tsaya. To shine muke da yi bayanin cewa Allah ta'ala a cikin alqur'ani gabaki da bai taba ambatan mala'iku da lafazin aljism ba. Da haka mala'ikun nan ruhi ne su, sannan duk abin da yake ruhi ba zai taba zantowa jiki ba a cikin lugar larabci ko kuma a cikin shari'a. To banda wannan ma mulaza ta gaba shine hatta su ahlul kalam din sun yi saɓani a kan haddade aljisim ɗin. Me ake kira aljisim? Ta'arifin jisim su kan sun yi saɓani ake, ballantana a kira mala'iku a matsayin aljisim. Abu na farko da suka fi akan cewa suna cewa su ahal kalam ɗin suna cewa aljisim huwa kullu ma yusharu ilai, duk abin da za ka iya nuni zuwa gare shi yana da zati, yana da tsayuwa, ana kan jiki. Da ko masallacin nan kai nuni gashi nan jisim ne, mana duk abin da zaka nuna a ganshi gashi kuru-kuru jisim ne su a wajensu. Wasu haka suka dauka suka ce aljism huwa kullu ma yusharu ilayhi, duk abin da ake nuni zuwa gare shi ana kiran shi aljism. Wasu kuma suka yi ta'arifin aljism suka ce huwa murakkabun min almadati was sura, shine duk abin da aka gina shi daga wasu sanadarai da kuma sura, ga surar shi nan ana ganin surar shi, sura ta shi kuma ta bambanta da sauran surori, da haka wannan shi ake kira ani aljism. Haka ma wannan masallacin yanzu an gina shi da wasu sinadarai da bulo da siminti da rodi da abin da ya kama da wannan ko kuma ga surar shi, ana gani an san masallaci ne wannan yanayin ginin shi, da haka sai kiran shi aljism. Wasu sun dauka wannan shine kiran aljism, wasu kuma suna ganin cewa aljism huwa almurakkabu min aljawahir mufrada, shine abin da aka gina shi daga cikin gabbai ɗaiɗaiku aka tattara su sai kuma abu guda ɗaya, shi kiran shi aljisim. Haka duk wannan ba a samu ittifaqi a wajen ahlul kalam din ba akan ta'arifi na aljisim, ba a samu wannan ba. To su kuma mala'iku Allah ta'ala ya kira su ruhi ne su, sannan kuma a cikin wannan ta'arifin nasu da suka yi na mala'ika huwal jism humul ajsam al-latifa النورانية لهم قوة التشكل بأشكال مختلفة ومسكن السماوات. تعريف أن أبا بيكوي أمبتا وقال يا أمبتي سنادرن حالتس نورانية هسكينيس سننكما يا أمبتي ورن زمن شيني سما kuma suna iya rikida zuwa ga siffofi daban-daban. Da haka wannan akwai abubuwan da bai shigar da su a cikin ta'arifi ko a cikin sifa na ainihin mala'iku din ba. Ba duk da haka nan malamai sun tafi akan cewa in akwai buƙatar ma a yi ta'arifin mala'iku a babi na shari'a domin nuni akan abin da suka tafi akan shi,
to sai a ce al-mala'ika khalqun min nurin, mala'iku halitta ne daga haske, la ya'lamu adaduhum illa Allah, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Qa'imuna ala ibadatillah, suna tsaye akan bautan Allah, wa tadbiru shu'unil kauni bi amri, da kuma tadbir caccanza lura da al'amuran wannan duniya tamu da umarnin Allah. Kaga wannan ta'arifi ne jami'in mani, ya tattaro komai duka. Al-mala'ikatu khalqun min nurin la ya'lamu adaduhum illa Allah, qa'imuna ala ibadatillah wa tadbiru shu'unil kauni bi amri. Shi mala'iku duka aka in kalla khalqun min nur, an faɗi sinadarin da aka halicce su, halitta ne daga haske, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Sannan suna tsaye wajen bauta Allah, suna tsaye wajen bautan Allah, la yafturun, ba sa yankewa. Sannan kuma wa tadbiri shu'unil kauni, suna yin tadbir, lura da zartarwa da sarrafa sha'anin wannan duniya ta mu amma da umarnin Allah. Da ya kawo wannan kasa akwai mala'ika na ruwan sama, akwai na sama, akwai na duwatsu, akwai na mahaifa. An bin nan ko mala'iku kowane abu akwai na mutuwa, mana suna tadbir na shu'unil kauni da izinin Allah. Aga wannan ya tattaro komai, duk inda ka je ka dawo ayyukan mala'iku ya tsaye akan wannan da kuma siffansu, sai zo da wannan duka. An fahimci wannan ko? To mala'iku din nan da Allah ta'ala ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni zan sanya wani khalifa a bayan ƙasa. To wannan sai yake mana nuni akan cewa to shin tsakanin mala'iku da mutane wa aka riga halitta? Wa aka riga halitta? Shi ne babu shakka lallai mala'iku an halicce su ne kafin halittar ɗan adam. Saboda wannan aya din wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yusri fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kaga aya ce ko take nuni akan kin daga su sura na asami kafin an halicci ɗan adam. Shine Allah ta'ala yake ba su labarin zai halicci ɗan adam din akan wannan. Sannan ayan kuma ta fitar da wannan a fili cewa mala'iku an riga halittar su ne kafin mu ɗan adam, shine inda Allah ta'ala yake cewa iz qala rabbukal mala'ikati inni khaliqun bashar min salsalin min hama'in masnun fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqaw lahu sajidin. Shi ma yake cewa iz qala rabbukal mala'ika, lokacin da an ubangijinka yake cewa mala'iku inni khaliqun bashar, zan halicci wani ɗan adam, wani mutum, min salsalin daga anin ƙashiyar laka wanda take an bushashiya, sai ce min hama'in masnunin, sannan kuma daga anin bakar yumbu wanda ke mai caccanzawa, yumbu wanda laka bushashiya ƙasashiya, sannan kuma yumbu wanda yake anin baki wanda yake mai nau'i daban-daban. Sai ga halittar daban-daban, misali za ga wani baki ne shi, bakin kuma wuluk, wani kuma mai dan kaza, wani farin ma za ga daidai daban-daban misali ke. Haka Allah ta'ala ya dauki wannan laka din ƙirsasshiya da kuma wannan yumbu wanda ke baki mai nau'i daban-daban a cikin shi. Haka Allah ta'ala ya tura su, ya halicci annabi Adam alaihi salatu wasalam. Sai Allah ya ce fa iza sawaitu, idan na daidaita halittar shi wa nafakhtu fihi min ruhi, na hura mishi an raina, sai Allah ta'ala fa qawluhu sajidin, ku faɗi kuma yi sujada. Haga anan shine to wa qala rabbukal malak inni khaliqun basharan. Haga na can babu bashar din ke, daga baya ne Allah ta'ala sai halicce shi. An bayyana wannan ko? Kaga wannan nassi ne akan cewa mala'iku an riga halittar su kafin halittar dan adam. An riga halittar su kafin halittar dan adam. To nan shi ma shin tsakanin mala'iku da aljanu wa aka riga halitta? Duk da akwai nassi na hadisin Aisha radiyallahu anha wanda Muslim ya fitar da shi. A jerin tartibin halitta ya mana nunin akan cewa mala'iku aka riga halitta kafin aljanu. Kamar yanda Aisha radiyallahu anha take cewa Allah ta'ala na cewa, ko kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal janna min marijin min nari wa khuliqa adam mimma wasifa lakum.
manzo Allah na cewa khuliqatil mala'ika an halicci mala'iku min nurin daga haske wa khuliqal jan an halicci aljanu min marjin min nar daga wuta wa khuliqa adam sannan an halicci annabi adam mimma wusifa lakum daga cikin abinda aka sifanta shi min salsalin min hama'in masnun daga shi aka halitta haga wannan ana iya fa'idantuwa akan cewa lalle mala'iku an riga halitta su kafin halittar aljanu so tartib na zamanin halitta khuliqatil mala'ika min nur wa khuliqal janna min marjin min narin haga bi kenan ko sai ce wa khuliqa adam mimma wusifa lakum an bayyana wannan ko har ila yau dai kuma mala'iku an halicce su kafin a halicci wuta da aljanna an halicci mala'iku kafin halittar wuta da aljanna saboda hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Abu Dauda da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i suka fitar da shi da isnadi ingantacce yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala manzo yana cewa lamma khalaqa Allahu aljannata lokacin da Allah ta'ala ya halicci aljanna qala li Jibril sai ya ce wa Jibril izhab fanzur ila tafi je ka kalli aljanna irin abin da na shirya a cikin ta na ni'ima da abin da idanuwa ba su taba gani ba da abin da kunni bai taba jin shi ba da abin da zuciya ba taba tunanin za a halicci abin jin daɗi irin shi ba je ka kalli ha gani ya kai Jibril fazahaba fa nazar ilaiha malaika Jibril ya tafi ya kalli ita wannan aljanna din summa ja'a sannan sai dawo fa qala yace ay rabb ya ubangiji wa izzatika na rantsi da buwayarka la yasma'u biha ahadun illa dakhala wallahi babu wani mutum da zai ji labarin aljannan nan wallahi sai yayi aiki dan ya shige ta irin wannan abin da aka shirya a ciki ba wanda zai ji labarin aljannan nan sai yayi aiki dan ya shiga summa haffa bil makare bayan nan kuma Allah ta'ala sai kiwaye aljannan da abubuwan ki kana cikin bacci a ce ka tashi kai sallah ka samu kuɗi cikin wahala ka fitar da zakka ka samu kuɗin a ce ka je kai aikin haji duk abubuwan da rai bai so sai Allah ta'ala kewaye aljannan da shi sun makala sannan Allah ta'ala sai ya ce ya Jibril iza hafan zur ila ƙara koma ka ƙara duba wannan aljanna har ila yau fa za fa nazar ila sai ya koma sai ya kalle ta sun maja sannan sai ya dawo fa ƙala ya ce ai rabbi ya ubangiji wa izzatika na rantse da buwayarka laqad khashita Allah ya dakhula ad wala ina ji tsoro a rasa wanda zai shiga cikin aljanna nan daga cikin banu adam saboda aljannan ka halice ta tana da kyau kuma ka kiyaye da abin da dan adam yake so ran shi bai so ya bari ina jin tsoron ya zanci ba dan adam zai shiga cikin aljannan sai kuma ƙara cewa ƙala falamma khalaqa Allahu an-nar lokacin da Allah ta'ala ya halci wuta ƙala ce ya Jibril ya kai Jibril izhab ka tafi fanzur ilaiha je ka kalli wannan wutar fa zahaba sai ta fanzur ila sai kalle ta summa ja'a sannan ya ƙara dawa fa ƙala ce ay rabb ya ubangiji wa izzatik ina rantsuwa da buwayanka la yasma'u biha adun fa yadkhula wallahi ba wanda zai ji labarin wannan wuta din ya shige ta kowa zai aiki dai nisanci wannan wutar fa haffa bi shahawat Allah ta'ala sai kewaye ita wuta din da duk wasu ayyuka na sha'a duk abin da dan adam yake so sai Allah ya kewaye wutar da ita sai Allah ta'ala ya karta ya Jibril izhab fanzur ila je ka ƙara duba ta fa za bai tafi fa nazar ilaiha sai ya kalli wutar summa jaa sannan sai ya dawo fa qarce ya ay rabb ya ubangiji wa izzatika na rantsi da wayanka laqad khashitu ina ji tsoron Allah yabqa ahadun illa dakhala ba wanda zai rage daga cikin adam sai ya shiga wannan wutar dan duk abin da ka kewaye wutar da shi dan adam nasu kuma wannan abin ka ce ka ai kuma dan adam na san abu to kaga da wannan nassin hadisi din cewa an halicci mala'iku kafin halittar wuta da aljanna saboda an halicci wutan ne aka cewa Jibril je ya kalla ko aga shikenan an riga halittar shi kafin wutan kuma kafin aljanna din daga fi laka an riga halittar su an bance wannan ko to sauran bayanai akan aqidan ahlus sunna wal jamaa game da mala'iku da kuma bambancin aqidan ahlus sunna da sauran kungiyoyin musulunci da mu'tazila da jahamiyya da sufai da kuma yahudawa da nasara akan aqidas akan mala'iku sai mun je can gaba tukun akai laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wajen fasar wannan aya din da kake zamu zo akai amma dai wannan dai shimfida ne ku akan suwaye mala'iku din sannan ya halittar su yake
da akwai bambanci tsakanin aqidan mu ahlus sunna wal jamaa da aqidan mu'tazila da jahmiya akan mala'iku da kuma sufai da kuma yahuda da nasara da sauransu kungiyoyi na addini akan mala'iku din duka an bayyana wannan ko nan dai abin da ake bukata a wajen shine mu san cewa mala'iku bayi ne da Allah ta'ala ya kafin halittar aljanna da wuta an bayyana wannan ko sannan mala'iku nan khalqun ne min nuri halitta ne da Allah ta'ala ya halicce su daga ainihin haske su wa'annan mala'iku sannan suna tsaye wajen bautar Allah sannan kuma suna tafiya akan tadbirin sha'anin duniyar nan da izinin Allah to Allah ta'ala sai yake ce musu inni ja'ilun fil ardi ni zan sanya a bayan ƙasa wannan inni ja'ilun din Al-Hasan da Ani Qatada rahmatullahi alaihima suka ce ma'anar shi shine inni fa'ilun ja'ilun fa'ilun wa qala Atiya bin Haris al-Hamdani shi kuma Atiya bin Haris al-Hamdani yake cewa kullu shay'in fil Qur'an duk wani abu da zai cikin al-Qur'an na ja'ala fa huwa khalqun mana inni khaliqun wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hamin masnun ko kaga ja'il anan bi ma'ana khaliq wacce ayin ta fasar wannan wanda ce inni ja'il fil ardi khalifa can kuma Allah ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hamin masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qawluhu sajidi daka ja'il din an wajen shine inni khaliqun fil ardi shi da wancan ayatin ko ayan ta fasar ayan da ake daka fasaran Atiya bin Haris al-Hamdani ta daidai so da akwai an ta goyi bayan shi an bin jannan shi ma wannan fasara ta an Hasan da an Qatada inni ja'ilun inni fa'ilun ni zan aikata daidai yake da ni zan halitta kenan ko sai ce inni ja'ilun fil ard sai ce khalifa zan sanya khalifa a bayan ƙasa wannan khalifa din alawzan fa'ila min qaulika kace khalafa fulani fulani wani ya mayewa wani shine fil amr a cikin al'amari idza qamma qama fi in yi tsaya a matsayin shi kuma inda Allah ta'ala yake cewa summa ja'alnakum khala'ifa fil ard min ba'dihim linanzira kayfa ta'malun Allah ta'ala ya ce summa ja'alnakum sannan muka sanya ku khala'ifa mamaya khalifofi fil ard a bayan ƙasa min ba'dihim bayan su linanzura dan mu duwa mu gani kayfa ta'malun kuma wani aiki za ku yi Allah ta'ala ya halakar da wasu al'umma sannan ya maye wasu ya gani kowane aiki za ku a doron ƙasa ɗin shi ne khalafi kenan wannan mai wannan wannan mai wannan ma'anar wannan kenan annahu lallatuwa shi Allah ta'ala abdalakum fil ard Allah ta'ala ya canja ku a bayan ƙasa min da gari su faja'alakum khulafa ba'dum Allah ta'ala sai ku mamaya bayan su wannan kalmar ta khalifa daga nan ne aka cewa lis-sultan al-a'zam shugaban ƙasa khalifa ko a kira shi khalifa ko a kira shi sultan ko a kira shi amir ko a kira shi malik duk sunan shi amma dai khalifa anan mayewa bayan wayewa in wannan ya saka wannan ya wannan ya saka wannan ya wannan ya saka wannan ya hago a khalifa kenan daga nan aka samu yace li annahu khalafa alladhi kana qablahu domin ya mayewa wanda ke gabanin shi fa qama bil amri maqamu sai ya tsaya a matsayin shi an bayyana wannan ma'anar khalifa kenan wanda yake mayewa wani to anan menene ake nufi da khalifa a cikin aya din me ake nufi da khalifa anan yace inni ja'ilun fil ardi khalifa mun ce khalifa shine man yaqum maqamul akhir kenan ko alladhi khalafa man kana qablahu wanda ya maiwa wanda yake gabanin shi bayan shi ke to me ake nufi da khalifa anan to anan malamai sai suka zo da zantuka guda uku akan wannan zancen farko sun tafi akan cewa shi annabi adam da zuriyar shi huwa khalifatullahi fi imda'i ahkami shine khalifan Allah wajen zartar da hukunce-hukuncen shi wa awamirihi da umurce-umurcen shi wa huwa adam shi annabi adam bani da yaran shi to wannan zance din shine zance ibnu abbas da bin mas'udin radiyallahu anhuma
da mafi yawa daga cikin ma'abuta ilimi. Ma'ana wannan khalifa din wanda yake khalifan Allah ne wajen zartar da hukunce Allah da duk umurci Allah bayan ƙasa. Abinda Allah ta'ala yake bukata a yi, wannan khalifa din zai wa mutane bayani kuma ya zartar da hukunci ga mutumin da ya saba akan wannan umarni. Duk wani hukuncin Allah zai zartar, duk wani umarnin Allah kuma zai sanar da mutane ga abin da Allah ta'ala ba da umarni akai. Muka ce wannan shine zata Ibn Abbas, Ibn Mas'ud da kuma mafi yawa daga cikin ma'abuta ilimi, cewa annabi Adam da yaran shi Allah ta'ala ya sanya su zanto khulafa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, a cikin bayan shi bi iblaghi shari'ati, da isar da shari'ar shi Allah din, wa da'wati ilaiha, da kira zuwa ga an shari'ar Allah din, sannan kuma wal hukm bayna ibadi, da kuma hukunci tsakanin bayi in sun samu sabani tsakanin su. Ba dan Allah ta'ala ya jahalci abin da bayi za su tafi akan shi ba, a'a, domin ya saukan musu da mutum irin su wanda yake magana da irin harshen su, halittan shi da nasu duk ɗaya ne, za su fi amsa daga anin gare shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi haka ne don yi baiwa ga wasu sashi daga cikin halittun shi. Shi kenan ba da mulki baiwan da wajen Allah, Allah shi ba da mulki. Allah ya yi haka ne don yi baiwa ga wasu daga cikin bayan shi ga wanda ya so. Min da Allah ta'ala yake cewa ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Yace ya Dawuda, ya kai Dauda, inna ja'alnaka khalifatan, mun sanya kan zo khalifa fil ard bayan ƙasa, fahkum bainan nas bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Haka kenan annabi Dauda yanzu khalifan Allah a bayan ƙasa wajen zartar da hukunce-hukuncen Allah da umurce-umurcen Allah. Sai Allah ce kai hukunci da gaskiya, kar ka bi son zuciya, sai batar da kai daga bin hanyar Allah. An bayyana wannan ko? Kaga a wannan aya din tana mana nuni akan cewa Annabi Dawud alayhi salatu wasalam khalifan Allah ne wajen zartar da hukuncin Allah tsakanin bayin Allah. Wannan fasara farko kenan, abinda ake nufi da khalifa a cikin wannan aya din. Fasara ta biyu kuma sun tafi akan cewa ya khalifu man sabaqau, shine za a samu ɗan adam zai zanto yana maiwa wanda ya gabace shi. In wannan ya tafi wannan zai maye mishi, in wannan ya tafi wannan zai maye mishi. Mana wai annabi Adam ya maiwa wasu halittu da Allah ta'ala ya halitta a bayan ƙasa kafin halitta annabi Adam ɗin. Da ta akwai wasu halittu a bayan ƙasa, Allah ta'ala ya halitta annabi Adamu zai maiwa waɗannan halittu ɗin. An bayyana wannan ko? Zai maye musu. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'di linanzura kayfa ta'malu. Summa ja'alnakum, sannan muka sanya ku khala'ifa, mamaya fil ardi a bayan ƙasa, min ba'di, bayan wa'ancan halittu da suka zauna a bayan ƙasa, linanzura kayfa ta'malu, dan mu duba magani ya za ku aikata. Wannan sun tafi akan cewa a'a, da ta akwai wasu halittu Allah ta'ala ya tafiyar da su, sai kuma Allah ya halicci annabi Adamu ya mai da shi akan ƙasa ɗin, shi da yaran shi, don Allah ta'ala ya ga wani aiki annabi Adamu da yaran za su a doron ƙasa. A ga wannan an makaranta kamar tana nuni akan akwai haka ɗin, sun maja Allah kuma khala'ifil ardi min ba'dim linanzura kaifa ta'malu. Amma dai babu wani nasi zahiri ƙar da ya fito cewa akwai wasu halittu da suka rayu a bayan ƙasa yadda ake faɗi, cewa suka saba Allah suka yi barna sannan Allah ta'ala ya halakar da su. Wannan babu nasi na alƙur'ani to ƙarara ko hadisin manzo Allah, sai dai an samu daga cikin Isra'iliyat. An binci wannan ko? To masu wannan fahimtar sai suka cewa wa'incan mutane da Allah ta'ala ya kautar da su, ko wancan halittu da Allah ya kautar da su, ya mayar da annabi Adam da yaran shi a bayan ƙasa ɗin, shi ya sa mala'iku suke ce a taj'alu fiha man yusdu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai kira kamar mala'iku sun san cewa kenan akwai wasu halittu da Allah ya halitta a bayan ƙasa, suka koma suna barna a bayan ƙasar, suna zubar da jini, kuma Allah sai kautar da su. Sai kuma gashi Allah zai kawo annabi Adam da yaran shi su maye a bayan ƙasa din, summa ja'alnakum khala'ifil ard min ba'dihim linanzura kayfa ta'malu.
suka ce to ya Allah za mu ka sanya wasu su koma kuma su ƙara yin barna a bayan ƙasan bayan ka sanya wasu a can baya ba su yi wannan barna din daga akai an mai maganar ko hujjoji suke na misali kenan ake amma wannan fasara ataj'alu fiha man yufsidu fiha din nan za mu karanta a gaba ba wai mala'iku din sun san da cewa ila akwai wasu halittu da suke barna a bayan ƙasa za mu ji a gaba insha Allah da sai su ganin cewa wannan magana Isra'iliya ce to sai fasara ta biyu kuma su sun tafi akan cewa wannan khalifan da Allah ta'ala ce inni ja'ilun fil ardi khalifa mana ya khalif ba'dhum ba'da yatanasalun sashi zai dinga mai wasa shi za su dinga haihuwa wannan tawaga su mutu wasu su taso su mutu wasu taso aga ayyata ba mun bane misali kenan ko iyayenmu daka mun mai wa iyayenmu haka za a yi ana ta har tashi alkiyama ta zo shine inni ja'ilun fil ardi khalifa sashin ku suna mai wa sashi suna mai wa sashi har tashi alkiyama haka nan zan muku su ma suka kafa hujja da wacce aya suma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malu dan an yi su al'umma a baya kamar annabi nuhu alayhi salatu wasalam al'umman shi sun ki amsan gaskiya Allah ya halakar su an ufana suka tafi Allah ta'ala mai da wasu kuma ko annabi lutu shi ma ya zo Allah ya halakar da su Allah mai da wasu annabi ibrahim ma Allah ya halakar da su Allah mai da wasu haka aka ta haka zo kan annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam to shine khalifa kenan min ba'dim linanzura kayfa ta'malu ba wai ana maganan cewa kila kafin halitta annabi adam an halittu su halittu a bayan ƙasa kai banna ba sannan Allah ta'ala ya mai da annabi adam akan su an bayyana nan ko sannan kuma Allah ta'ala ya ƙarta wa yaj'alukum khulafa al-ard Allah ta'ala sai ku khalifofi a bayan ƙasa sannan kuma Allah ta'ala ya ƙarta walau sha'a laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlifun da Allah ta'ala walau nasha da mun so da mun sanya daga cikin walau nasha laja'alna minkum mala'ika da mun san mai mala'iku daga cikin fil ard yakhlifuna suna mai wajunansu daga wannan mala'ika sai wannan mala'ika ne sai mai ce fa kalmin ba'd min khalfun wasu mamaya suka mai wa sashi daga sashin su ake masu wannan fahimta kuma su ne kamar ibn kasir da mawaninsa Allah ya mishi rahama shi yana ganin wannan shi ake magana ake wa'annan su zo su tafi wa'annan su zo su tafi wa'annan su zo su tafi duk tandin daga annabi adam har zuwa yanzu haka ake tai har tashi alƙiyama haka muke an bayyana wannan amma kamar Sheikh Usaimin rahmatullahi alaihi da wasu daga cikin malamai suka ce duk wannan ya tamil zai ya dauka din Allah ta'ala ya san annabi Adamu da yaran shi khalifofi a bayan ƙasa domin zartar da hukunce-hukuncen shi da umurce-umurcen shi Allah kuma ya sanya annabi Adamu da yaran shi don su zanto suna maiwa junansu in wannan ya tafi wannan yazo in wannan ya tafi wannan yazo sannan kuma Allah ta'ala ya sanya annabi Adamu da yaran shi su dinga maiwa junansu ta wajen haihuwa wannan sun tafi an ar haihun wasu su tafi haka nan dai duka duk zai dauka kenan ko naka inni ja'ilun fil ardi khalifa ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa haka Allah ta'ala ya gawa wa'annan mala'iku to wannan aya din Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi yake cewa ita ce asalu fi nasabil khalifa ita ce asali wajen nada shugaba ba a san al'umma su zauna ba shugaba tare da su ita ce asal wannan aya ba a buƙatan al'umma su zauna ba shugaba a cikinsu in an samu tawaga ta mutum uku a samu ɗaya shine shugaba ko tafiya daga nan zuwa Zaria manzo Allah ce mu uku mu sa ɗaya zanto shugaba sun muhimmancin shugabanci an bince wannan ko to da wannan aya din shin wajibi ne a nada shugaba a cikin al'umma to anan ajma'atul umma qatiba duk al'umma sun ijma'i ala wujubi nasbil imam akan wajibi ne a nada shugaba akan musulmi kansu zauna hakan nan karazibe ba shugaba a cikin su a dukkan sha'anin su daga abu mafi kankanta har shugabanci na ainihin kasa lalle a samu a cikin su to daga cikin malaman suka nakalto ijma'i akan wannan wajibi ne musulmi su nada shugaba a cikin su akwai ibnu hazmi al-andalusi rahmatullahi alayhi a cikin littafin shi maratibul ijma shafi na 123 haka ne akwai imam mawardi a cikin littafin shi ahkamus sultaniya shafi na 5
sana akwai al-qadi iyad a cikin littafin shi ikmalul mu'lim sharhi na al-muslim mujallad na 6 shafin 220 sana akwai al-imam al-qurtubi a cikin littafin shi al-jami' al-ahkam al-qur'an mujallad na 1 shafin 264 ƙarshen wannan aya ne sana imam an-nawawi a cikin sharh muslim mujallad na 12 shafin 410 sana ibn hajar a tuttul bari shi ma mujallad na 7 shafi na 32 imam shaukani a cikin sal jarrar shi ma ya kato ijma'i a cikin littafin sal jarrar mujallad na 4 shafi na 504 sannan akwai ash-shaykh al-amin ash-shanqiti rahmatullahi alayhi a cikin littafin shi adul bayan fi idahil qur'an bil qur'an mujallad na 1 shafi na 50 da ma sun su duk suka ce ijma'i wajibi ne an sa shugaba al'umma su zauna ba shugaba a cikin su wanda su yi kuskure Allah ta'ala sai ya tambaye su haka shi da Allah ta'ala zai halice mu jinsi dan adam sai sai annabi adam shine shugabanmu wanda sai yake hukunta mana idan muka taru a ko ina muke ko taro ne za a yi na wani zama cewa ne kan shugaban taron nan an gama shi kenan an tashi ba kuma shi bin shugaban kowa a dai taron nan dan a samu tsafta na taron kada a dinga hayaniya wanda zai magana ya tambayi shugaba tukuna ake ana gama taron to shi kenan an tashi kuma bai da shugabanci akan sai kuma an ƙara zama nan gaba ila ƙara sa shi ila kuma a canja wani an binci wannan ko to nan mun cewa wajibi ne a nada shugaba kamar yadda Allah ta'ala ya ce zai sanya wasu halittu a bayan ƙasa kuma shugabansu shine annabi Adam alayhi salatu wassalam to nada shugaba fardul ain ne ko kifaya ne to shi ma anan malamai sun tafi akan cewa sun ijma'i fardul ain fardul kifaya akan zancen da fi inganci sai ce iza qama bil ba'd saqada al baqin idan wasu sashi suka tsayu idan zaben shugaba ya faɗa kan sauran mutane ba lalle bane a ce kowa da kowa sai ya zo ba da gudunmuwa wajen zaben shugaba dalle bane duka sashin mutane ake bukata wanda zamu ji anan gaba a shari'ar musulunci su waye suke zaben shugaba a tsarin shari'ar musulunci wanda ta daidai da hankali da fitrar ta dan adam ba irin tsarin mulki na duniyar da muke ciki a yanzu ba na hayaniya da rashin tsari an binci wannan ko da haka zaben shugaba wajibi ne babu wanda ya saba daga cikin musulmi daga cikin kungiyoyin addinin musulunci akan wajibci na shugaba sai kungiyar mu'tazila su suka saba sannan kuma su anan la yutaddu bi khilafi ba a dogara da haban su haka an ijma'i su suna ganin sunna ne ba wajibi ne su daga cikin malaman mu'tazila da suka ruwaito sunnancin yin haka din akwai al-asam al-mu'tazili akwai dirar bin amr al-mu'tazili sannan akwai hisham bin amr al-fudi al-mu'tazili duka suna ganin cewa sunna ne ba wajibi ne su ba sunna ba haka ana iya zama ko babu an shugaba wannan jahiliya ne wannan ba addini bane shi ake an binci wannan ko haka nan haka ake bukata da haka nan hadisi ya tabbata a cikin Abu Dawud da isnadi ingantacce hadisi da bai kawo inda manzo Allah ya ce idza kharaja salasatun fi safari idan mutane uku za su fita wajen tafiya falyu'ammiru ahadahu sunar daya izan to shugaban su haka idan ɗayan su yana so yi fitsari a cikin tafiya din shugaban zai fada shugaban mu zai ce dirba tsaya anan za mu fitsari a wannan dare in kuma shi ce da Allah ka dan yi hakuri mu dan yi gaba nan akwai masu satan mutane sai kai hakuri har a jigban tukuna kai sannan da asarin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da yake cewa la budda lin nas min amirin barrin aw fajirin ba makawa mutane su samu shugaba mutumin kirki ne ko mutumin banza mutumin kirki ko mutumin banza dole ne musulmi su zauna karkashin shugaba mutumin kirki ne ko mutumin banza shi ma isnadi ingantacce wanda Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin musannaf da shi an bayyana wannan ko to nan ta yaya ake zaben shugaba ta wani hanya ake zaben shugaba a musulunci a ga can Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa zan sanya khalifa a bayan ƙasa inda kuma Allah ce wa iz qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun lallai ni zan halicci wani dan adam wanda ke zan halicce shi
daga ainihin bushashiyar laka. An bayyana wannan ko? Da kuma yumbu wanda yake baki mai nau'i daban-daban. Naka Allah ta'ala ya halitta Adam din. Sannan kuma a ayoyin gaba za su gaya maka wasu quality, wasu mayizat na annabi Adam din. An bayyana wannan ko? Bayan wayannan mayizat da ya bayyana na annabi Adam sai Allah ta'ala ya ce malaiku su mai sujada. An bayyana wannan to hanyar zaben shugaba a musulunci malamai sun ambaci hanyoyi da yawa a cikin siyasatu shar'iyya wanda shugaba idan an zaɓe shi ta ɗaya daga cikin wannan hanyoyi din ya zanto shugaba. Wasu hanyoyi din musulunci ya san da su babu ainihin ƙura a saman su, wasu hanyoyin kuma musulunci ya san da su amma akwai ƙura a saman su, sai dai in shugaba ya hawo mulki ta wannan hanya din haka za a ƙura a bishi. Hanyar farko wadda aka yi ta bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam na zaben shugaba bayan manzo Allah shine bi ikhtiyar al-hill wal aqd, zaben ma'abota daurawa da kwanciwa. Wayannan al-hill wal aqd din wasu mutane ne dattawa, sun ga jiya sun ga yau suna ma cikin ganin yau din, ga shekaru ba duniya bace a gaban su, Allah ne a gabansu, lahira suke tunani su. Wancan lokaci haka yake aukuwa. Amma daga baya kuma sai zanto ahlul hilwi aqdin ba lalle sai an samu mutum da ke adali ba, mutumin da yake da amsuwa a cikin mutanen shi. Zai faɗa a ji, zai hani kuma a hannu. Shi ma ana isa shi a cikin ahlul hilwi aqdin. Amma asali ana buƙatar mutumin da yake mutumin kirki, masanin addini a zaɓo shi. Kuma jama'ar shi yake cikin zuciyar shi da kuma addinin shi shine a zuciyar shi. To wannan hanya din duk ahlus sunna sun ijma'i akan ta, akan zaben shugaba ta wannan hanya din. Amin jannan ku idan ya to shugaban da yake kai har ya rasu bai zaba al'umma shugaba, ya riga ya rasu ba shugaba. Wayannan al-hillul ardin za su zo su zauna su zabi wanda suke ganin ya dace. A nada shi shine shugaba ya hau kan mulki. Wanda yake wannan ijma'i na ahlus sunna wanda yake ijma'i akan wannan alqadi iyad a cikin ikmalul mu'lim, haka ma nawawi shi ma ya nakalto ijma'i akan wannan hanya ne. Haka da ma sabai sun ijma'i akan yi wa sayyidina Abubakar Siddiq bai'a bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da suke na shirye manzan Allah ma na wa manzan Allah wanka da mai sallah ba ai wannan ba sai da aka dar shugaba tukun saboda muhimmancin shugabanci. Dan karkashin jagoran ne za a wa manzan Allah wanka a manzan Allah sallah, don al'umma kansu ya haɗu a waje guda. An bayyance wannan ko hanyar farko kenan shi a gurguje. Sannan hanya ta biyu shine bisti khilafi wa wilayatul ahad. Shugaban da yake kan mulki din kafin ya sauka, kafin ya rasu, to in na rasu wani na nada muku shine shugaban. Kamar yanda sai na Abubakar Siddiq aga manzo Allah ya rasu bai nada kowa ba shi. Amma dan bayan ya rasu sahabbai suka taru suka yi ijma'i akan azab Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shi kuma Abubakar da kafin ya rasu sai ya nada musu sayyidina Umar radiyallahu anhu, ce shine shugaba. To ita ma irin wannan hanya din duk ahlus sunna sun ijma'i shugaban da yake kai kafin ya rasu ya ce na zaɓuwa ne zan ta muku shugaba. Shi ma an ijma'i ta wannan hanya din. Daga cikin wanda suka nakalto ijma'i akan wannan hanya akwai Imam Khattabi a cikin littafin shi Ma'alimus Sunan, haka ma Ibn Hazm a cikin Maratibul Ijma', haka ma Al-Qadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim, duk sun rawaito ijma'i akan wannan cewa haka ake. Sun nakalto ijma'i su ma akan wannan gabaki ɗaya duka ake. An bayyana wannan. Sannan hanya ta uku don shi wannan bisti khilafin wa wilayati ahad akwai hanyoyi suri uku akan shi. Suri uku ko dai ya zanto shugaban da yake kai kafin ya rasu ya nada muku, ko kuma hanya ta biyu shugaban da yake kadin ya zaɓi mutane kamar guda 10, a cikin 10 ɗin nan ku je ku zauna in na mutu ku zaɓi ɗaya a cikin ku. Wannan sai namar yayi wannan, ya zaɓi mutum 6 ya ce a cikin 6 ɗin nan ku zaɓi ɗaya daga cikin su shugaba bayan na wafati.
ko kuma shi shugaba din ya ce to kafin in na rasu wani shine shugaban ku, in shi ya rasu kafin ni wancan ne, in wancan ya rasu kafin ni wancan ne, da haka za a bi a jeran taɗin shi ma sura uku ɗin kenan da yake da shi. Sannan sai na uku shine bil galabatul qahr, da ƙarfin tsiya shugaban ne zai kwace mulki, kwace mulki ta hanyar ƙarfi, ko dai zanto akwai shugaba kan mulki din, wannan mutumin ya ɗauko tawagar shi magoya bayan shi yawa wannan shugaban tawaye, ya zubar da jini, ya ɓannan dukiya, ya kwace mulki a hannun shugaban da yake kai. To a musulunci in komai ya tabbata gare shi, komai ya kan kama gare shi, musulunci ya ce dukkan mu zama mai bai'a domin tsaye da zubar da jini da ɓannan dukiya na al'umma. Amma hanyar da ya bisa mulkin nan haramun, Allah zai kama shi tashar kiyama. Duk jinin da ya zuba ƙasa Allah zai tambaye shi, duk dukiya da aka yi ɓannan Allah zai tambaye shi, duk wanda ya ba shi goyon baya wajen samun mulki ta wannan hanya din Allah zai tambaye su. Amma mu aka ce mu mai bai'a, shugaba ne shi, dan a tsaye da zubar da jinin da ɓannan dukiya da kake. Wannan za a yi kuta ta jiwon mulkin sojoji misali kenan ko? Musulunci ya amince da wannan, wanda yake lokacin da Abdulmalik bin Marwan ya yi tawaye ga ani Abdullahi bin Zubair, ya zubar da jini, ya ɓannata dukiya, da ya ƙarshe Hajjaji ma ya kashe shi Abdullahi bin Zubair ɗin. Komai yakan kama a wajen Abdulmalik bin Marwan, a ga tawaye suka yi, don ga shugabanin suka mai tawaye, suka zubar da jini, suka ɓannan dukiya, sannan suka kashe ma shugaban da ke kan mulki ne. Komai yakan kama gare su, da sojoji da komai suka amince musu. To a wannan lokaci ne shine Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya rubuta wasiƙa yake cewa inni uqirru bis-sam'i wa ta'ati li Abdul Malik, na yi ikirari, na yadda zan yi da'a ga ani Abdul Malik bin Marwan ala sunnati rasulillah, akan sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, mastaqat gurban iko. Wa inna baniya, sannan yara na ma kada aqarru bi zalika, su ma sai kirari da wannan, ya miƙa wuya shi. Duk sabai da suke lokaci suka miƙa wuya akan kada, amma hanyar da ya bi haramun ci, kuma Allah sai ya tambaye shi, sai da in ya tuba. Zubar da jini da aka yi, wannan dukiyar da aka yi, Allah sai ya tambaye shi. Amma an ce mu yadda shugaba ne mai bai'a dan a tsaye da zubar da jini da fannan dukiya. In muka ce mai da ba sai shi ma mun cire shi, haka za a yi ta yi kenan tashi alƙiyama aiko. Sai aka ce haka hanya ce, amma hanya ce haramun wannan. Amma wancan da muka ambata a baya na al-hil wal aqd da istikhlaf da surorinsa guda uku din nan, haka guda hudu kenan ko, duk shari'a da su, duk an san su a shari'ar musulunci. Amma wannan shari'ar musulunci ba ta da bin hanya irin wannan da samun mulki ba. Amma in mutum ya bi hanya don samun mulki ta wannan hanya din, komai yakan kama gare shi, an amince mu yadda shugaba ne, an umarce mu da wannan tsarin. In mu bai da shugaban bane muka dauki makama mu yake shi, mu mun yi zunubi irin zunubin shi. Sannan sai hanya ta hudu shine bistikhlafi ibn aw akhi. A zamanin khulafa ar-rashidun ba san wannan hanya ba. Kana kan mulki kafin ka rasu kace to ka nada musu dan uwanka, ko ka nada musu yaranka ko jikanka ko mahaifinka. Zamanin khulafa ba san wannan hanya ba. Cancanta ake diwa ba nada, ba gado bane. Amma daga baya an samu wannan hanya ta gado, wanda ya fara wannan shi sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. Amma shi wannan hanya da yi nashi an ba shi kariya. Sakacin akwai maslaha, in an nada wani ba za a samu abin da ake so ba, amma da za ka nada wanda daga cikin danginka ya halatta. Dan su Banu Umayya su ne kabila na Muawiya radiyallahu anhu, suna daga cikin mutanen da suka goge akan mulki, ba su da kabilanci ko, suna ba kowa haƙin shi, amma kuma ba su yarda su bi wani ba. To haka sai yake ganin cewa idan ya dauki mulki ya ba wani wanda ya cancanta, ba za su samu zaman lafiya a cikin al'umman manzan Allah, sai ya dauka ba yaran shi, kuma sai haka. Amma ba a da magana mulki na gado ba, musulunci bai san shi ba, gado ba cancanta ake dubawa, ba maganar gado. Masu na ganin cewa in a cikin magadan kaɗan akwai wanda ya cancanta aka ba shi, wannan babu lafi misali kenan. An bayyana wannan ko? To sai hanya ta ƙarshe ta zamani shine demokradiyya, wanda ke kafira ce, ba musulunci bane ita. Mana duk shugaban da ya hau kan mulki ta hanyar demokradiyya, musulmi mai yadda shugaban mu ne shi,
mu yadda shugabanmu ne shi ma hanyar ba musulunci ba ce kamar dai wancan hanya ta jiwon mulki kenan go bil galbatul qahar daga in ya hau kan mulki ta hanyar demokradiyya musulunci bai da hanya din ba amma dai shugaba ne duk abin da shugaba yake da shi a tsarin musulunci a bashi a ji shi a mashi da'a a mai nasiha a ji umarnin shi a bi umarnin nashi in bai kauce shi hanyar shari'a an bin jannan ko to kaji hanyar da ake bi wajen zaben shugaba kenan ko wayancin da muka ambata guda 4 musulunci ya san su kuma yadda da su ɗayan su shine bil galba wal qahar an same shi a zamanin sahabbai amma musulunci bai san da shi sanan na ƙarshe shine bistikhlaf ibn akhi shi ma an same shi akwai sauran sahabbai a ciki amma kuma akwai masala an ce ya halatta a haka ne amma ba a san shi a zamanin khulafa ar-rashidun ba sannan sai wannan hanya ta ƙarshe ta zamani ita ce demokradiyya wanda yake ba a san da ita ba musulunci bai san da ita ba kuma hanyoyin zaɓen mulki a wani duk ya saba shari'a musulunci ba a da wannan hanya an bin jannan ko akan wannan sannan muka yi bayanin cewa manzo Allah lokacin da ya faci bai nassanta wani daga cikin sahabban shi ya zanto khalifa bayan shi sai dai ko ishara kuma inda ishara ga annabi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu lokacin da rashin lafiya ya tsananta gare shi sai yake cewa a umurci Abubakar ya mutane sallah aka dawo aka ce ya manzan Allah Abubakar Siddiq idan fa ya tsaya a matsayinka ka kasu fitowa sallah saboda rashin lafiya ba zai ji yadda mutane karatu ba saboda kuka sai mu zace muru Abubakar falisal bin nas ko shi zai sallah da mutane aka ƙara ce shi zai sallah da mutane bai yadda manzan Allah ya sa wani ba sai Abubakar zai sallah kuma ƙarshen rayuwar manzan Allah haka ba ƙuru-ƙuru matsala ce shi ne khalifa bayana ba amma kuma wannan ishara ce akan kai an bayyana wannan ko da kuma hadisi shi ma na wata mata ta zo jan manzo sallallahu alaihi wa alihi take tambayar manzan Allah sai manzan Allah take koma ina da uzuri a yanzu in an jima ki dawo ko rana kaza ki dawo sai take cewa ya rasulullah ara'aita in jitu walam ajidika in na dawo ban sami ka ba baka nan sai yake ce mata in kin dawo baka sanin fa'ati Abubakar ki je da Abubakar Siddiq ki tambaye shi har shi ma ne ba nisba ne kurukuru akan cewa Abubakar shine khalifa bayana amma dai akwai ishara akan haka shi yasa da nasi ne kurukuru ba ma wani abu da za a yi Abubakar kawai shine shugaba a lokaci amma sai daga bani ya sabai suka zabe shi haka shi kenan ba nisba ne kurukuru da yake nuni akan Abubakar shine khalifa ake an fahimci wannan ko da haka ayan nan tana da muhimmanci jigo ce a wajen ahlus sunna akan maganar shugabanci kaga mun ji dai yanzu hanyoyi da ake bi wajen samun shugaba wasu sun halatta wasu kuma haramun ne su amma kuma duk kowace hanya shugaba ya bi ya samu mulki wajibin mu ne mu talakawa mu ji shi mushda'a dan a tsere zubar da jini da bannan dukiya idan muka bi hanyar da bi dan mu cire shi ma kuma mun yi zunubi yanda shi ma ya zunubi yanda Allah zai kama shi ma haka Allah ta'ala zai kama amma jannan ko annan lokaci ya riga yayi zuwa gobe za mu ji sharuɗa guda 12 da ake dubawa kafin zaben shugaba an fahimci nan ko za mu ji su duka misali kenan za mu ji su kuma za ka tada duka duk annabi adam ya haɗa su alaihi salatu wasalam bisa Allah ta'ala ya zaɓe shi kafin ba kai sauran ayoyi da Allah ta'ala yake nuna mala'iku lallafe ya cancanci ya zanto khalifa a bayan ƙasa an fahimci nan ko za mu ji su insha Allah zuwa gobe in Allah ya yarda masha Allah Allah ya saka malam da alkhairi ya kuma amfani da mu daga abin da muka saurara ya tabbatar da mu da shi akan tafarki madadaci mai tambaya na farko ya cewa assalamu alaikum wa rahmatullah malam Allah ya kara maka ilimi da imani da lafiya shin yana yiwuwa Allah ya kaddara bawa dan wuta ne amma idan ya mutu sai makomarsa ta canza a takaice shin ya inganta cewa sahabbai sun yi mummunar shaida ga wata janaza sai Abubakar radiyallahu anhu ya ce dan aljanna ne Allah sai ya aiko Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ba annabi labari abin da yake faruwa saboda shaidar Abubakar sai kaddarar dan wutan ta canza ya koma dan aljanna wannan ila ko ka juya bayanin ko kuma da kaji ba haka kaji bayanin yanda ya kamata ba kai ko bin da yake aukuwa shine kaddara ta Allah subhanahu wataala ba ta canjawa sanar duk abin da ɗan adam yake tafiya akan shi a rayuwar shi duk ƙaddara ne yamhu Allahu ma yasha wa yusbid wa indahu
ummul kitab. Haka akwai abubuwa guda biyu, akwai kaddara akwai alqada. Kaddara abinda Allah ya hukunta maka tun kana alamul dhar, abinda Allah ta'ala ya hukunta maka kenan, kuma wannan bai canja ba, sai dai dan adam bai san me Allah ta'ala ya kaddara mishi. Qada'u kuma shine bin mataki zuwa cimma abinda Allah ya kaddara maka. Haka yanzu da aka haifo mu nan, Allah ta'ala ya yi kowa da arzikin da samu aiko, kuma ba ɗaya daga cikin mu zai taso ce ya taso akan sana'a ɗaya, ka yi buga nan ka buga nan ka buga nan kana ta yi dai misali kenan. Wannan shine alqada kenan, duk Allah ya kaddara maka ka bi wannan hanyoyin duka ake, har zuwa lokacin da zaka gama cinye arzikinka Allah ya dauki ranka. Sannan haka ma ayyukanka da zaka yi, aljanna ko wuta, zaka aiki alkhairi ba alkhairi ba, duka dai yana cikin kaddara duka ake. Haka idan Allah ta'ala ya kaddara kai dan wuta ne, Allah ta'ala zai hore maka aikin wutar, kuma shi zaka yi ta yi. Idan Allah ta'ala ya kaddara aikin dan aljanna ne, Allah zai hore maka aikin aljanna. Ko da farko rayuwarka kana aiki yan wuta, in Allah ya kaddara kai dan aljanna ne, Allah zai hore maka aikin aljanna, sai rayuwarka aiki da shi. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulha. Shi ma aka san wancan, shi ma da baya, shi ma kan ne yake akuwa. An bayyana wannan ko abin da hadisi yake magana akai, an wuce da wata janaza sai sahabbai suka mata yabo na alkhairi, murra bi janazatin, an wuce janaza gaban manzo Allah da sahabbai suka mata yaban alkhairi, sai mun ce wajabat ta wajaba. Wa murra bi ukhra, aka wuce kuma wata sai sahabbai suka mata yabo na sharri, sai manzo Allah ya ce wajabat ta wajaba. Sai suka tambaya Rasulullah, an wuce da wancan kaci ta wajaba, an wuce da wannan kaci ta wajaba, me wajaba? Sai ce kun wuce da wannan kuma teban alkhairi, aljanna ta wajaba gare ta. An wuce da wancan kuma teban sharri, wuta ta tabbata gare ta. Ku ne shaidon Allah a bayan ƙasa. Wannan kuma shaidon tana na har yanzu. Idan mutum ya rasu, aka samu mutanen kirki ma'abuta addini suka yabe shi, Allah yana faɗi wannan shaida din. Dan za su yabe shi ne akan addini, ba don kuɗin shi ba ko sarautar shi. Daka yaban da ake wa gawa ana buƙatar ma'abuta addini sai bi gawar, kuma su yabe shi akan addini, ba don kuɗin da yake ba su, ba don mulkin shi ba, ba don mu'amalarsa da shi ba, a addini suka kalla suka yabe shi. Haka in za a tare duk duniyar da mutum yaban wata gawa, ba muna yabanta akan addini ba ne, Allah ba zai amsa ba, yaban ba zai amfani da ita ba duka. Haka mu ne shaidan Allah a bayan ƙasa, idan muka yi gawa akan matsala ta addini, aljanna ta wajaba gare ta. Dan addini za a gani a wajen mutane ga mai addini ne wannan mutumin daga yana aiki da yana ƙoƙarin aiki da addinin shi, umarnin Allah yana so ya bi kuma ya daga ainihin Allah da ya mishi duka. An fahimci wannan ko wani abin da yake akwai kenan, haka isar ta zo akai haka, wallahu alam ko. Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum, mutum ne injiniya sai aka ba shi aikin ginin masallacin yan bid'a, shin yaya hukuncin wannan aiki da zai yi? Allah ya saka mana da alheri. Na farko abin da yake aukuwa shine yan bid'an kashi biyu ne. Akwai wanda ke bid'a shi ta fitar da shi daga cikin musulunci, akwai wanda ke bid'a shi bata fitar da shi daga musulunci. In bata fitar da shi daga cikin musulunci bai gina masallacin, ai za su yi sallah irin sallan da manzo Allah ya ce ayi go. Sun suka zo bid'a su Allah ta zai tambaye su misali kenan, ya rage nasu. In ko bid'a ta fitar da su daga musulunci kuma ita suke a masallacin wannan kai ya gina, wannan shine kaidan kawai. Daka duk wani dan bid'a wanda bid'a shi bata fitar da shi daga musulunci ba, yana da hukuncin musulmi, sai dai kuna na kasan lada kuma ana ji mai tsoron Allah ya mishi azaba. Daka matsayin shi matsayin waɗanda suke ahlul kaba'ira ne su, in Allah ya so yi azaba, in Allah ya so kuma ya yafi, matsayin shi kenan. Amma wanda yake bid'a shi ta kai zuwa ga kafirci, matsayin shi matsayin kafirai na asali, dan wuta ne shi, ya shiga cikin inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma dun zalika liman yasha, ya shiga cikin wannan. Haka idan bid'a tashi bata kai zuwa ga kafirci ba, babu laifi ga gidan su masallaci su yi sallah, Allah ta'ala zai baka ladan abin da suka aikata a ciki wanda yake yarda da addini. Sannan abin da suka aikata kuma na bid'a ya rage nasu tsakaninsu da ubangijin su haka ko wannan babu laifi. Amma dai inda kuma ka ce ka gina ahlus sunna ka ba su yabi alkhairi da gina ɗan bid'a ko dan ka sanar da kake misali kenan kan wannan. Allahu a'lam. Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum, malam dan Allah ina so a janyo hankalinmu akan addu'a a cikin watan Ramadan. Allah ya kara mana lafiya da ilimi mai albarka. Yana da kyau, wannan wata ne na ibada, wata na garaba, wata na ani amsan addu'o'i. Duk bukatunmu mu dinga sa a cikin su, musamman irin abin da muke ce a cikin ƙasar mu ta roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yayi mana abin da muke ciki.
na rashin tsaron nan, na kuncin rayuwa, na tsadan kayayyaki da rashin kuɗi a hannun mutane, duk wannan addu'a ta yi misali ke. Sannan kuma yanda muka shiga cikin Ramadan nan ɗabi'u mu suka caccanza, muka ƙara kusantar Allah, ko bayan Ramadan ma mu kuma irin wannan ɗabi'a ta mu. Allah ta'ala sai ya canja mana in Allah ya so ya da. Mun karanta a baya, walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatana alaihim barakatun minas sama. Da a ce mutanen alƙarya za su yi imani su tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkoci daga sama ta kowace fuska daga za mu samu. Haka in muka gyara ayyukanmu, Allah ta'ala sai ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Da haka nan mu dage cikin addu'a cikin wannan wata din, Allah ta'ala ya yi mana abin da muke cikin shi, Allah ta'ala ya sakun da arziki mai yawan gaske. Sannan kuma ɗabi'anmu da muka samu gyara a watan Ramadan din nan, ko bayan shi ma mu ci gaba da yin haka din daga ke. An fahimci wannan ko? Allah ta'ala ya yi mana abin da muke ciki na waɗannan musibu a wannan ƙasa tamu. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ta'ala ya wadata mu. Allah ta'ala ya wadata mu daga baki ɗin mu duka ake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.